الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ولا عاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أفضل النبيين والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه الطيبين وعلى أزواجه أمهات المؤمنين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. من godiya ga Allah madaukakin sarki wanda ya halice mu ya rayar da mu cikin addinin musulunci, ya ba mu lafiya, ya kare mu, ya kawo mu wannan wata mai albarka, watan Ramadan na shekara 1439. Abun godiya ne ga Allah, abun girmamawa ne ga Allah, abin jin kunyan Allah ne, domin ba mu bada haƙƙinsa kamar yadda ya nema ba. Amma babu abin da muka nema face sai da ya bamu. Wa ataakum min kulli ma sa'altumuhu wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. A watan Ramadan musulmai suna farin ciki domin gamuwa da wannan lokaci mai tarin albarka, lokacin gafarta zunubai, lokacin ansa addu'o'i, lokacin saukar da rahama, lokacin da ake buɗe dukkan ƙofofin aljanna, a rufe dukkan ƙofofin wuta, lokacin da masu kuɗi masu imani suke buɗe aljihunsu domin taimakawa addinin Allah da taimakawa bayin Allah mabukata. Hatta fakiri, miskini, yana samun natsuwa domin alkhairin da zai same shi daga bayin Allah masu imani, wanda bai ya samu a wani lokaci wanda ba Ramadan ba. Allah ya saka masu taimako da alkhairi wanda suke koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda kana ajwadun nas wa kana ajwal ma yakun fi Ramadan hina yalqahu Jibril. Ba wanda ya kai manzon rahama sallallahu alaihi wasallam kyauta, mafi ba da kyautansa sallallahu alaihi wasallam shine cikin Ramadan. Ina masu koyi da annabi rahama sallallahu alaihi wasallam, ina amfanin ka tara kuɗi ka mutu ana faɗa a kai, kaiwa kanka inuwa a ranar da babu wata inuwa sai inuwar sadakanka. Allah ka saka wa masu taimakawa da alkhairi. Muna godiya ga ‘yan uwa da suke taimakawa addinin Allah. Haka muke so mu ji ko mu gani, bal fiye da haka. A garin musulmi, addini yana neman taimako, a ce an rasa wanda zai yi, sai kai da za ka yi karatu ne, za ka tashi gaje gidan mai kuɗi, ka ce don Allah ka zo ka taimaka wa addinin Allah. Allah ya saka bayan Allah masu taimako, wanda ya assala wannan wuri, Alhaji Al-Amin da Gash, Allah ya saka masa da alkhairi. Shi ne sanadiyar wannan karatu. Da bai gina masallacin ba da muna wani wajen, amma ya nuna shi taimakon, ko kuma ana so ku ga naku taimakon. Allah ya saka wa dattawa irin su Professor Umaru Shehu jazakumullahu khaira, da an nema da ba a nema ba yana shirye wajen taimakawa addinin Allah. Bayin Allah suna nan, wasu in na kama sunansu za su ce me yasa na kama, in ba don haka ba da na kama. Allah ya san su, Allah ya saka musu da alkhairi. Kuma ina godiya ta musamman ga ‘yan uwan musulmai da suka yi min addu’a lokacin da ba ni da lafiya. Allah ya saka wa kowa da alkhairi. Kuma ‘yan uwan watan Ramadan
lokaci ne na tarbiyya, lokaci ne na gyara. Mu yoye rayuwarmu bara muna nan a cikin Ramadan kamar wasa, muna cewa Ramadan ya kare, yau ga mu a cikin wani Ramadan. Me muka yi a tsakankanin nan? Shi mun yi amfani da darussan da muka dauka bara, karatuttukan da aka yi, nasihu da aka yi, mun tasirantu da su, ko kuma dai ya shiga ta ɗaya kunnin ne ya fita da ɗaya? In ku haka ne, cir da masu sauraron, kuma cir da masu wa'azin. Domin idan masu wa'azi sun yi wa'azi a cikin zukatansu, to wa'azin nan zai shiga zukata. Al-qalamu idha kharaja min al-qalbi yaqa'u fi al-qalbi. Idan magana ta fito a zuciya, dole za ta auka wa zuciya. Amma idan babu a zuciya, an faɗe ta ne akan harshe don burgewa, to ba ta wuce fatan kunne ba, ba ta sauka zuciya ba. Allah muke roƙa ya sa albarka cikin kalmomin da za mu faɗi, ya gyara halayenmu, halayen 'ya'yanmu, matanmu, shugabanninmu. Abin farin ciki ne musulmi ya fita a gidansa, yana cikin natsuwa, yana taku, bayan takun da yake masa saboda natsuwa, yana haɗawa da tasbihi, ya je masallaci a sallar asubahi. In babu zaman lafiya, wannan ba zai samu ba. Saboda haka mu ƙara godewa Allah, ba godiya ta baki ba, godiya ta barin zunubi, godiya ta yawaita ibada, don mu samu kyakkyawar sakamako a ranar zamu gamu da Allah subhanahu wa ta'ala. Duniyan nan abin bari ne, a muna son ta zamu batta, a ban ma so ma zamu batta, bal in ba mai hankali ba za ta bar mu kafin mu batta. Kana nan a duniya kamar baka nan, ba abin da za a yi da kai, hatta sallar masallaci ba za a yi da kai ba, don baka iya fita. Kaga ka ga ƙarshe, to kafin ta bar mu, mu barta ta bangaren, kar mu ɗauke ta akan wani abin da za a yi wahala a kai. Duniya wuri ne na ibada, wuri ne na neman lahira, ba mu zo don mu zauna ba. Nawa muka rabu da su a cikin masoya, nawa muka rabu da su a cikin abokane da 'yan uwa da iyaye da 'ya'ya, da yawa mun rabu da su, bara muna tare da su. Amma ina suke yau? Babu sun tafi, sun zama labari na kana. Da muna tare, a da mun yi kaza, nan gaba ba sai dai da wasu. Yadda suka bar mu, haka za mu bar wasu? To amma da me za mu tafi ga Allah? Da me za mu je mu tsaya gaban Allah? Son kuɗi, son gidaje, son mata, cin mai daɗi, gaba da zalunci, yaudara da ƙarya, da wannan ne za mu je gaban Allah subhanahu wa ta'ala da girman kai da hassada? Ko da za mu je gaban Allah ne da salloli tsarkaku, da azumi mai wato ikhlasi, da ibadu masu kyawu, da biyayya ga iyaye, da nisantan zalunci? Da wanne za mu tsaya gaban Allah? Mun ji Annabi sallallahu alaihi wasallam zai yi alfahari da yawan al'ummar tashin kiyama. Mun san wannan hadisi. To amma Annabi da wani al'umma zai yi alfahari? Yanzu don Allah Annabi zai alfahari da kai? Ka tambaye kanka, Annabi zai yi alfahari da kai? Me kai wa addinin? Ka karanta addinin? Ka yi aiki da abin umarnin Allah? Yawan samari da muke da su a garin nan, shin kuna tsammanin Annabi zai alfahari da ku ne a halin da kuke ciki? Rashin biyayya ga iyaye, shan ƙwayoyi, shan benelin, tramol, tabar wiwi, sace-sace, da wannan Annabi zai cece ku, yayi alfahari da yawan ku? Wallahi ƙarya muke yi, dole mu gyara. Ba mu zo mu taru a tafsirin Ramadan ba, ba idan an yi magana mu yi kabbara ba, a'a mu tsaya mu duba ya muke haƙiƙaninmu, mu gaya wa kanmu gaskiya.
kar mu yaudari kawunan mu masoyinka shine wanda zai ga maka ba dadi har ka samu tsira makiyinka shine wanda zai ce maka ba komai har ka je ka halaka to akuna so baka so za a ga maka gaskiya bukatar mu gyaru mu gudu tare mu tsira tare kuma ba za a sassauta ba a gujin fadin gaskiya ko da ba za a ji dadi ba don haka take shi wanda yake fada ma zai gaya wa kansa gaskiya ya san ba ta yi masa dadi ba zai fada balle kuma ya kasa fada wani saboda haka ƴan uwa muna cikin wata Ramadan mu bude zakatanmu mu manta da hassada mu manta da girman kai kowa ya yi lalimi wani guzuri zai samu na tsayawa gaban Allah subhanahu wa ta'ala kuma ina neman addu'a ta musamman ga ɗan uwana abokina aminina wanda yawanci an gani tare da shi Alhaji Mustapha Shiwa wanda ya koma gidan rahmar Allah muna fata Allah ya sa cikin rahmarsa Allah ya gafarta mishi Allah ya albarkaci abin da ya bari sauran ƴan uwa da suka riga ma gidan gaskiya Allah ya gafarta musu akwai ƴan uwa da muke tare da su anan a cikin ayyukan addini musulunci sun riga ma gidan gaskiya irin su Badala ya ajiya Bukar Ahmad mai kiran sallamu Ahmad Muhammad Badam tsohon famar sakatare wanda shi rasuwan shi kwana-kwanan nan ne Allah ya gafarta musu haka Allah yake daukan daidaiku ɗaya bayan ɗaya har mu zo mu kare amma kuma duniya tana nan Allah ya sa mu cika da imani kamar yadda aka saba za mu fara karatunmu karfe 4:30 insha Allah kuma mu tashi karfe 5:30